cece ku, annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, jarirai su ma za su yi ceto. Sai Allah ce to ni wannan labari ban da shi, yanzu maganar nan nake jin ta wurin ku. To sai aka ce tashin kiyama ce ta tsaya, kuka kawo wani labari, Allah ya ce to shi wannan labari bai da shi, ya zama ka san wani abu da shi Allah bai san da wannan magana ba. Ya kake tsammani? Kana ga anya za a kwashe da mara? A ce da taron kiyama ne ka zo da wani bayani, Allah ya ce to shi wannan magana yanzu ne yake jin ta wurin ka, bai san da ita ba. Allah ce in dai magana ceto ce, wani ya cece ka nan, kuma baka san tuka da warwara ba. In ka karanta dogon hadisin na Sahihul Bukhari, shi kuma na zancen ceto, sai aka ce an je wurin annabi wane, ya ce shi ma ba zai iya ba, ga dalilin da ba zai iya ba. A faro tun daga kan annabi Adam a ce ai shi ya ce ya ci itaciya, a je wajen annabi Nuhu, duk annabawan nan a je wurin sa sai a ce duk sun kasa, sai da aka zo wurin annabi Muhammad. Kuma can sai wani hadisi ya ce maka wai annabawa da salihai da jarirai duk kuma za su yi ceto. To na wancan kuma labarin duka da warwara ce, duka ce kawai da warwara. Saboda haka duk wanda ya ce maka kayi laihi, lahira za a cece ka, wallahi tallahi bai gaya ma hanya mai bulewa ba. Ko a duniyance da mutumin da ya ce maka kayi laihi, in aka kulle ka in Allah da bayan wata ɗaya yana nan zuwa, da kuma wanda ya ce maka kul wani ka zanna lahiya, ka saki kayi laihi balle a kama ka. Ciki wanda ne cikakken masoyi, wanda ya hana ka laifi, wanda ya hana ka laifi. To mu abin da muke gaya maka kakkai laifi, ka tsaya a matsayin mutumin kirki, in ka sake ka je lahira ba mai ceton ka. Su kuma abinda yan hadisi suke ce maka a'a in ka shiga wuta, wai in zunubin ka ya kone shi wannan uku ne, to shi wannan ceto da aka ce ma za a yi, ina ne za a yi shi kahin hisabi ko bayan an hisabi? Idan kafin a yi hisabi ne, al'ummar duka kasa su za a yi kashi uku, don wa kuntum din dukkan al'umma ne aka ce wa kuntum azwajan salasa, duka tarin ne za ku kasu kashi uku. To an kasa kashi uku, kuma ko waɗanne su waɗannan an ba su dama, waɗannan mutanen ƙwarai sun riga sun wuce, to wannan kuma an ba su littafi a hannun dama, wannan an ba su littafi a hannun hagu. To wanda ya zo zai yi ceto ya zai da wannan takardar da aka ba mutum, an ba shi certificate da an ce wannan shi dan wuta ne, wannan kuma an ba shi certificate dan aljanna. To in ka zo ceto an shi takardar za ka yi ka ɓoye inda an riga an ba shi takardar shi. lahira ba ta kama da duniya. Lahira fa ba ta kama da duniya ba, haka yake alaramma. Saboda haka Allah mai girma da kuka ya ce wala qad ji'tumuna, yau gashi kun zo mana furada guda kama khalaqnakum, kamar yadda muka halicce ku awwala marra, farkon mayawa. Wa taraktum, kun bar ma khawwalnakum, abinda muka ni'imta ku da shi, wara zuhurikum, can a duniya. Ina kudin ka, ina mulki, ina kafafa, ina takama, ina matsayi. Shine wa taraktum, kun bar ma khawwalnakum, abinda muka ni'imta ku da shi, wara zuhurikum, bayan ku. Kida ka tattara wani abu ma bayan ka tayi ana ta rikici. To yau gashi kuma kun zo ba wannan abun. Allah zai ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka'u, ba mu ga waɗanda kuka riya cewa za su cece ku anan lahira ba. A duniya ai kun riya masu ceto, to wa ma nara ma'akum, ba mu gani tare da ku ba, suwa shufa'akum, masu ceton naku, allazina za'amtum, waɗanda kuka riya annahum fikum shuraka'u, su masu ceto ne a cikin ku, suna ina? Ba mu gansu ba. Yace laqad taqatta'a bainakum, rannan abin da ya hada ku rannan ya dawo ya rabu, shine laqad taqatta'a bainakum, alaka ta yanke tsakaninku. Dama abin da ya hada ku gidan duniya yake, yau babu shi. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, duk abin da kuke riyawa rannan kuma ya riga ya bace maku. Subhanallah. Saboda haka wannan ayi yankan hanzari ce dangane da ceto, saboda duk abin da kace zai yi ceto, kai kariya abin ka faɗa, Allah bai baka labari yace wane zai yi ceto ba. Dama riyawar ku ce, to shine Allah ce to abin da kuka riyan ban ga kun zo da shi ba. Da duk wanda ya gina labarin ceto to da riyawa ce, saboda bai da wani dalili da Allah ya gaya mashi Qur'ani ya ce mashi cewa wane zai yi ceto. Ba je lahira aka dawo. Ba je balle wani ya gaya maka. Allah ya riga ya faɗi kuma tsarin da zai yi, bai ce ma shiruye ba, sai da ya gaya maka ma ya ce ba magana ceton, gashi nan tambaya ya ce to ina masu ceton da kuka ce za su cece ku. Kaga wannan korewa ce ai. Yau da shiru aka ba a yi magana ba sai a ce ai Allahu a'lam ko, to karar Allah ya ce ba magana wannan ceton wa. Kuma wannan riya wadda kuka yi duniya Allah ya san da ita gata ya bada labarin ta, tunda alimul gaibi ne. Ina fata an gane. Saboda haka kowa yayi kokari yayi aiki wanda zai kwace shi, amma lahira ba abin da zai kwace ka sai aikin ka. Lahira ba lauya. Lahira ba lauya, suna wani karatu da muka yi ba. Saboda haka a lahira ba abin da zai cece ka sai aikin ka, saboda haka abin da ke gaban ka dagewa da aiki, amma labarin ceto babu shi. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya kara mana nasara.